Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yar uwata ga wani haɗi na kwatan yanci wurin mai gida, haɗi ne na musamman. Haɗi ne na ni'ima sannan da jin daɗin saduwa sosai da sosai. Abu na farko shine yar uwata zaki samu ɗan bashana. Ɗan bashana dai kin san ɗan bashana yar uwata, ki samu ɗan bashana, ki samu wata habbatus sauda. Kenan kin sa habbatus sauda, sannan mazar kwaila. A samu mazar kwaila mai kyau wacce aka yi ta ba tare da alkus ba. A samu dabino. Bayan kin samu dabino sai ki samu ɓaure, sassaken ɓaure. Wannan misali ce ɓaure, a samu sassaken ta, sannan citta wato jinja kowa ya santa. Ki samu citta, sannan ki samu ɗanyen zogale. Ki samu ɗanyen zogale, akwai shi ko ina. Wayannan abubuwa ba abubuwa bane masu wahala da zan baki yar uwata. Sannan zaki samu hulba. Wayannan haɗin yar uwana su zaki haɗa su waje ɗaya. Idan kika haɗe su waje ɗaya kin tabbatar da cewa wayannan abubuwan da na lissafo sun haɗu, sai ki tafasa su. Idan kika tafasa su suka tafasa sosai da sosai, zaki ga launi da ya sauya. Wannan haɗi ne yar uwata ba a sha idan oga baya kusa, saboda wannan haɗi ne na musamman. Sannan wacce bata da aure kar ta ma yi ƙoƙarin shan shi. Wannan haɗi ne na musamman, na ma'aurata ne, na jin daɗin saduwa da sauransu da ƙarin ni'ima. Yar uwata, daga yau idan kika sha wannan haɗin kin daina samun matsalan duk abubuwan da kika sani game da saduwa gabaki ɗaya. Bayan kin tafasa su ya huce, sannan zaki ɗauko zuma wato honey, sai ki zuba a ciki. Ki ɗauki cup yar babba haka ki sa shi a ciki. Idan kika sa a cikin cup shikenan sai ki sha shi. Wannan haɗin yana da matukar amfani, shan shi yana da matukar inganci yar uwata. Ki gwada wannan haɗin. Ni ce takuwar kullum wata Anti Mami, sannan zan bar layina idan da tambaya ayi tambaya.